ya sai tirela alallaka fadin baya budal'yan foma bai ji daga ramago na kiza bi a gwaji flat opcia duk tara gob continuous discussion final discussion foma jin rafo murado nnc barama element tare ta kanta kodu marsandi fejo anaconda siyana odasi sharon yi kokari ka haddace qur'ani amma a ce talaka ya mutu ya tafi wuta to ka taho a gyara ka tafa alakuru yanzu ka kalle mu duk a firgice yanzu wallahi nan wani da kafan kiyama a hannunsa yake busa zai da mutu ya tashi ba mutala shida ga kafan kiyama a hannunsa wani ya wuce da narke ki element ta miliyan tara yan bai busa duk an mutu wa kasko ba shi abinda za ga mutum yana ko sama da kasa za ta haɗi kaga ba shi da komai a tsakiya ke wallahi duk wanda ka je na ko sama da kasa za ta haɗi wallahi ba shi da komai a tsakiya to talaka ka bi uwarka ka bi ubanka ka bi tafarkin an saboda yau in baka da komai kai ba komai bane komai aka yi ma ba komai in baka da kuɗi duk girmanka a gida shawara in an yi da kai Allah ya tsina kanin ka ma sai ya aike ka ko ai bakin yarka baka sani ba in ka zo kana ta faɗa a ce ku zuba mai tuwo a to uwarka za ka yi an gaya ma da ka koyi ca za ka yi alaba da zaman lafiya talauci to talaka ibu Allah musamman talakan arewa wanda ba mu da wani communication tun muna yara ake kankana ai daddara mun ji mu mai da abin zamani duniya na daɗe da shi gaba yanzu ka duba India algafa ta mala me India suke da shi da wallahi tallahi duk duniya a da ba inda ya kai India talauci kuma duk wanda ya kalli kwaila ya kalli kujefa ya kalli gumra ya kalli bai na suno shakti zai ga duk ƙasar India ake nunowa algafa ta mala za ka ga ƙasar ƙauye ne a firgice iya fim ɗin suka rike producer director artist cameraman wall fire suka inganta masana'antun da kudin fim suka haƙo rijiyar mai ɗaya. Yau India tana da rijiyar mai guda 73 kuma suna da jirgin sama guda 34 nasu na kansu. Duk Najeriya ba mu da jirgi a Najeriya Airways. Yanzu ka duba Ethiopia ƙasar Habasha. Menene arzikin Ethiopia? Mata karuwai. Allah ya azurta su da mata. Sai su tura matan karuwanci Ingila, Amerika, China su je su karuwanci kudin da suka samo sai su kawo gwamnati da kudin karuwanci suka haƙo mai da kudin karuwanci suka yi tituna da kudin karuwanci suka gyara environment. Yau Ethiopia ƙasar Habasha da suka yi arziki sun watsar da karuwanci suna da jirgin sama nasa na kansu guda 13 kuma suna da kamfanin gyaran jirgi nasa na kansu. Yanzu shekara 3 da ta wuce saboda tsabar mutuwar dukiya irin ta Najeriya Ethiopia ne suka ba mu adon jirgi imanar jirgin alhazai saboda tsabar mutuwar dukiya. Sudan ganyen shayi ne ya rike su. Wallahi iya arzikin ganyen shayi shi ya rike Sudan. Nan algafa ta mala idan ka je Kenya hauren giwa da duwatsu wanda ake gilar da su shi ya rike ƙasa. Duk duniya Najeriya ce ta shida a arzikin man fetur. A arzikin tataccen mai Najeriya ce ta ɗaya. Arzikin faɗin ƙasa mu ne na 4. Arzikin tattalin ma'adanan ƙasa Najeriya ce ta 41. Arzikin waken suya mu ne na 6. A arzikin vitamin C na Ingila tsamiyar birishi duk duniya Najeriya ce ta ɗaya. Arzikin goro mu ne na 4. A arzikin sojan sama mu ne na 6. Arzikin sojan ƙasa mu ne na 1. A arzikin 'yan sanda da CID da intelligence duk duniya ba inda ya kai Najeriya arzikin 'yan sanda masu bincike. Amma ka duba ƙasa yanzu ka kalle duk a birgit ka ga mutum shi kadai ina tafiya ije kamar kiransa ake saboda talauci leda in ya gani a kwallon sai ya zuzunguda leda ya tabbata ba komai sannan igawa su yan bokon mu ba burinsa ƙasa ta ci gaba ba burinsa kawai su yi digiri su yi kansila su yi dan majalisa su yi sanata don a saci kuɗi amma duk jami'a ba wanda zai kirkiri communication yanzu ka ɗauki kankana ka kai jami'a duk girman jami'a ba wanda zai communication ta koma ta gwangwani daddawa wannan ka ɗauka ka kai jami'a ka ce to tun muna yara ake daddawa ya za mu yi communication yanda za mu inganta ta masata a packet mu rubuta mata expiring date mu kai kasuwa ya za a yi mata burinsa kawai su yi mulki don a saci kuɗi da ya tun muna yara ake kai dankali kasuwar darki
ka gama noman dankali ka sai buhu ka biya kuɗin ɗuri ka biya kuɗin fitowa da shi bakin titi in an kawo kasuwar garki duk girman buhun dankali baya wace 1,100, 1,200, 1,300 ba mu da communication yanda za mu nake dankalin mu zaba mai chemical mu sa shi a packet mu rubuta mai isafiya da dai mu kai shi kasuwanni na duniya ba bature ma dan ubansa ya ɗaga dankali a rubuta mai da in Kano darki wajen local government garkon local government in zuba dankalin a ruwan zafi ya taskari ya dinga dan gutsara kamar yadda muke sayan kwastar ba ma komai zuciya ta mutu mutanen mu na kuma komai sai kaka sabon keke ne he kaka san 100 za a sayar a kawai sai an tafi kasuwa mutum uku da dangin uwa da na uba an bi 100 Allah ya raba mu da fatara yiwuwa ya sa za a kai mutum guda an bi 100 shanun ma sai dai a loda kosassu a je Legas a cinye nama a dawo da kitson arewa saboda sarkin mayu a nan yake malaman da ya kamata su faɗa gaskiya kuma duk sun koma ƙarƙashin gwamnati duk wanda aka ba kuɗi sai ishu wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa mai za su dinga gargaɗi ana gafata mala ga masu mulki da sun ga tsoron Allah a inganta mu yanzu ka kalle mu yaro tun karfe 10 na safe zai taho tallafiya wuta ba zai koma ba sai karfe 10 na dare ina maganin ilimin sa ƴaƴan mu sai sun fi mai iskanci to ai nan duk samarin nan daidai ne wanda bai makaranta allo ba kuma ya yi ilimin boko yanzu ne kaga sai da ilimin boko na yi zurfi na ilimin qur'ani amma duk yaran nan yanzu ina maganin ilimi yanzu duk yaran nan ma da ake korowa daga kauye su zo makarantar allo wani sai ya shekara 2 ba zai iya kai sabbu ba duk kwakwalwa kifi ce da su to talaka ibi Allah ka bi uwarka ka bi ubanka ka bi tafarkin annabi Muhammadu kai zikiri amma a ce talaka ya mutu ya tafi wuta to ka fado daga sabis ka fada rijiya ita ku abin da isa aka ce alkiyama ta kusa kun ga alamanta ma warware a warware duk yaro isa ganna saboda daraja annabi Muhammadu abin da isa aka ce alkiyama ta kusa duk duniya akwai kamar annabi Muhammadu ya to a duk wanda yake gwannan ya shafa wa kansa ruwa a masa aski wallahi alkiyama ta kusa duk abin da annabi ya faɗa na ƙarshen alkiyama na lamomin alkiyama ya zo duk duniya ba da izin tsoron Allah irin malamai amma yau malamai sun ji faɗa gaskiya malami ya fi sarki malami ya fi gwamna malami ya fi shugaban ƙasa abin da ya cuci malamanmu kwaɗai ku ci marawa ne ku tafi gidan mai kuɗi a yi alhaji duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida aljanna to da a gina wani masallacin gara a gina masu sallah kai ka sai buhun masara 1000 ka raba a dakata ya fi ka gina masallaci guda 6 duk ne tambaya ya shigo ku gina masallaci guda 3 anguwa duk baya cika wallahi gara a gina masallaci ɗaya a sai da filin gun a sai dawa a gina masu sallah tukun ko ta kai Allahu akbar sai ka tuna giteri to an samu matsala a sallah ni ne na ta da sallah Allahu akbar sai ka tuna giteri za ka iya sallar a bayan za ka ce assalamu alaikum ka ci giteran ka yi kit sannan ka dora sallah daga hammadi na haka karatun yake wanda ma bai yadda ba ubansa dan wani ya ce ba mu gani a sawi ba to wanda ma bai yadda ba ubansa ko ka ga malamai a gidan mai kuɗi a ranka ya dade ita aljanna ana siyanta da kuɗi ka nuna mugun tayi ba a sayar mai ba ko ka ga malamai sun kima rawani kowa da leda a jihu wajen addu'a 3 saboda zaba waina su je su kane a tsakiya kul huwallahu kafa 3 kan ai daya fatiha da alamashara kan ka hadiyawu an ce alamashara 7 shi bai ba ku ba duk an tashi ba ai addu'a ba can wani sai ka ji ya ce bismillah 19 to me yace daya ne ita daya to kun ga alaman alkiyama duk yaro isa wannan saboda darajar annabi Muhammadu yaro tafi talla malam dan rage fa saboda annabi ka faka damu annabi ya ce la taqumu sa'a ma'ana
alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga haram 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 tana gudu ana binta. Malam da Allah ba a kusa lokacin ba. Yanzu da za a yi facin da tirela kuɗi, sunan tirela ta kuɗi, dankan yan dubu a yi facin a dinga haram haram, wallahi kalla asar ta gari, wallahi duwa washe ta zami wallahi. Ni don wani na kirki ne kai dai ba ka ga mutum ba. Ni ma hakan ta jayi. Duk duniya ba wanda baya sabo sai annabawa. Ko malami ne kaji ya ce ai ni ba na sabo, ce ne kai daya. Sha aka duk wanda ya ga mace ya rantsa ido ya ta kuka. Geman ka daga nan ko ya kai rimin kebi, ka ga mace ka rantsa ido to sai tuba. In ka ga mace ta wuce batakar ka dan leka haka an yabe ma ɗaya kai, in ka dada ne ka saba Allah. Shi yasa wannan in ya ga mace sai ya kura mata ido sai ta yi lungu wai da a ɗaya komai an yi wayo, Allah ya kiyaye. To annabi ya ce za ka ga haram haram tana gudu ana banta. Sannan annabi ya ce idan alkiyama ta gabato abin ya kuri, in alkiyama ta yi dab za ka gana sare ya ci mu da yaki, adda zai ɗauko gadiyo zai ɗauko a hankali duk sai ya raba mu da annabi Muhammadu, sai ya cuza sa mana ƙaunarsa. Yanzu da Allah dan annabi Muhammadu ko a harkar ban ai ka gana sare ya yi galaba ko ko malam, tunda yanzu saboda tsababar ta shiga zuciyar matasa, wallahi baka isa ka je wata unguwa kai magana akan balba ko wa'azi kake sai a dake ka. Yaro ne fa je wa'azi, wallahi bayani akan bal aka yaga mai riga aka yi mai tsirara, sifika sa aka faffasa saboda yayi bayani akan bal. Wallahi suka yi mai wulakanci saboda yayi bayani akan bal. Wallahi tallahi yanzu ka kafa rufa'a kana ba da qawaidi a halari ishmawi ziya risala askari ba da risar makandu ibn majah qur'ani ibn sultan aya 6000 da mai tanda 14 bismillah 114 waqafi 8,800 nusu 120 kaula samadiya 1 da kwaya 9 ba maliya 1 da kwaya 6 summa 1000 hata 1000 sumani 480 bakaken qur'ani miliyan 8,888 ka dinga ba jama'a. Wani kuma i bude gidan kallo a daidai nan, to ka leka ka gani da rumfar da ake bada qawaidi da gidan kallon ban ina ifi cika. Ai ka ga nasara ya ce mu da yayi. Ƴaƴan musulmi duk sun daina shigan mu ta kakanninmu. In kaga arne da turi kwata kai masa murna, idan kaga arne ya sa t-shirt kai masa murna, idan kaga arniya tana yawo daga ita sai dress a nan arewa, daga ita sai dare tana yawo nonuwanta a waje, to kai mata murna ai ta ci gaba.